dawo. Ka san da zuwa. Ba ga mu ba. To, uwar gida. Wallahi Allah. Sai ba ta mai kyau da tafiya. Ke da bai wa. Na manta da ni sallah wanda ya ci wannan sallah. A da kanan ma ya isa kawai. Da kanan ma ya isa bai kada ki dawo. Sai na dawo. Wai dole ne sai kin raka ni. Sai ba wani abu. Abin da zan dawo da kin yi haƙuri. Yin gunaguni zuciya ta baki da shamaki rayuwa ta na fari miki komai kike so ni ne zan miki ko ina ni za na tsaya miki ki taimaka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Masu gidan da nan. Da Allah ba wai wannan mai yace da kake ta zo ba. San irin abin da zaki mana da wannan kazan dan da na san ta zo ma da ba zan siyo kazan nan ba yauwa in ma da yiwuwar ki kada ki dafa sai ta tafi ki boye ta a kicin nan ba wannan kazar ta amarci na siyo mana dan Allah dan annabi yauwa in ma da yiwuwa ki bari sai ta fita kazan nan ba na son wannan mai ya taci yauwa A'a, mai gidan ka dawo. Ka san da zuwa. Ba ga wani ba wani. Me ba? Ina kaza.